sarki gwanina, shi ne ya bani dama na yi batuna. Kun jarumin da nasararsa take gudana, Alhaji Hassan nake yi wa baitukana. Ku zo ku sai gas da fetur mai rahusa, a Al-Isan Limited muke masu sauki. Sallu alaihi nabi Muhammadina, wa alihi sahabati mukammalina, wa auliya ushrafa'u muwashshidina, wa Al-Isan hubika muhabbatina. Tuki ya zo gare mu ku ji al'umana, a ɓangaren gas da fetur mun yi suna, litan mu mai kyau farashi mun yi suna, Al-Isan mun yi fice ku ji 'yan uwana. Ku zo ku sai gas da fetur mai rahusa, a Al-Isan Limited muke masu sauki. Ina dan ajaɓa ku taho ku samu sauki, mota da na ta ku taho ku samu sauki.